A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da masu sauraro muna yi ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkanin alheran da ke cikin wannan rana. Masu sauraro kamar yadda muka saba a wannan tasha tamu muna kawo muku labarai ne wanda suka danganci ƙasashenmu na Afirka musamman wato ƙasashenmu na AES. Mai sauraro kamar yadda muka saba muna kawo muku labarai, yanzu haka ma muna tafe muku da abubuwa ne wanda suke faruwa a cikin wannan ƙasashe namu na wato AES wato Afirka. Mai sauraro kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye muna roƙonka da idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha tamu mai albarka da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi-ɗuminsa. Kada a manta da yi mana liking domin yin liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin cigaba da kawo muku labarai a duk inda yake. Kamar yadda mai sauraro ya sani wato tsakanin wato wannan ƙasashe namu na Afirka tsakanin wato Nijar da kuma Najeriya akwai wata 'yar badakala da take faruwa wanda hakan ne ya sa abubuwa suka ɗan yi tsamari wanda wato shugaban ƙasarmu mai albarka Janar Abdurrahman Chani a wata fira da aka yi da shi a kafafen wato yaɗa labarai inda ya yi magana ya fito da wasu maganganu wanda haƙiƙanin magana wa'innan maganganu su ne abubuwan da suke faruwa a wa'innan yankuna namu na Afirka, wanda wannan magana ne ya sa wasu maganan ya musu daɗi wasu kuma bai musu daɗi ba, domin wasu suna ganin cewa wannan abubuwa da ya faɗa haƙiƙa ya tona musu asiri ne, wasu kuma suna ganin bai kamata a ce ma ya faɗi wa'innan maganganu ba, wanda mu a wurinmu muna ganin haƙiƙa ko da a ce wannan maganganu ko ma ba haka ba ne, bare ma hakan ne, ba ma tunanin shugabanmu wato Abdurrahman Chani zai fito ya yi maganganu wanda ba su kamata ba kuma a yaɗa su a duniya, ba ma tunanin haka. Hakan ne ya sa wasu maganan ya musu zafi bai musu daɗi ba, inda ya fito ya faɗi wasu abubuwa wanda suke faruwa a maƙwabciyar ƙasarmu wato Najeriya, inda ya faɗi wa'innan abubuwa kuma ba ya faɗa ne wai domin ya haɗa rikici ko ya faɗa wani abu ba, a'a ya faɗa ne domin dukkanin ƙasashen namu guda biyu da Najeriya da Nijar aminan juna ne. Allah kaɗai ya san lokacin da Allah ya haɗa wannan wato zumunci a tsakanin wa'innan ƙasashe. Hakan ne ya sa ya fito ya yi magana ya faɗi wasu wurare wanda ya kamata a ce mutanen wurin sun yi duba zuwa ga wannan al'amari, ita ma gwamnati ta yi duba zuwa ga wannan al'amari domin a ga an magance wa'innan matsaloli da ya faɗa. Hakan ne ya sa wasu suke ganin wannan al'amari fa bai kamata ma a ce an faɗe shi ba, wanda a gaskiyar magana shi ya yi duba ne zuwa ga wato talakawa, domin shi mutum ne mai ƙaunar talakawa kuma mai tausayin talakawa. Hakan ne ya sa ya fito ya yi wa'innan maganganu inda mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu da malamai suka fito su ma suka yi ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suka goyi bayan shi, wasu kuma suke ganin wannan magana da ya faɗa ba daidai ba ne, wanda ana wannan gaɓa ne wato ƙasar ta Najeriya inda ta fito ita ma ta ƙaryata wato wa'innan maganganu inda ta ce ba ita ba ne. A lokacin kuma da ya fito ya bayyana cewa haƙiƙa akwai sa hannun wato shugaban ƙasar Najeriya a wasu al'amura wanda suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda ya ce an ɗauki wato hayan wasu ɓata gari suna zuwa suna ɓata wato bututun mai na ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar, wanda yin hakan haƙiƙa ɓarna ne da ƙasa da kuma neman kawo ma ƙasa wato naƙasu, wanda sanin kowa ne wannan ƙasa ta yi ƙoƙari wurin fatattakan wato maƙiyar wannan ƙasa wato ƙasar Faransa, ta yi ƙoƙari ta fatattake ta, wanda bayan fatattakanta ne wannan ƙasa ta Najeriya wato shugabanta Bola Ahmad Tinubu suka ƙulla wani ƙawance shi da wato shugaban ƙasan wannan ƙasa wanda take
maƙiya ga wannan ƙasa tamu wato Faransa, Emmanuel Macron ya ƙulla abota da shi, inda har ya buɗe musu wato wani kamfi, wato za a ce wurin zama a kusa da boda na ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, wanda haƙiƙanin sanin kowa ne cewa duk wanda ya kori maƙiyinsa ya ga wani maƙocinshi ya ɗauko wannan maƙiyin ya ije a gidanshi, haƙiƙa shi ma wannan maƙocin ba yana son ka ba ne, kuma yana so ne ya ga ya rusa ka, ya ɓata maka rayuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana maganin dukkanin wani baƙin ciki da ɓacin rai, dukkan wani masu ƙulla mana sharri ko baƙin ciki Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka kawo ma wannan ƙasa tamu ɗaukaka da ci gaba, Allah ka tsare mu, ka kawo mana ɗaukaka, ka kawo mana ci gaba. Masu sauraro muna daɗa dai tunasar da kai idan wannan shi ne farkon zuwanka a wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za a sanar da kai. Kada a manta da danna mana like, domin danna mana like na ƙara